kan mai gari sheka wallahi su sheki ko da ƙara masu yawo cika gare za a zuwa ya rike mana ma honorable sarki za ta fashe ya musu cewa za ta fashe za ta fashe ga musu tiri za ta fashe tiri ka gane ko za ta fashe iya waya za ta fashe ko rabbana ba wahala okay to ba da mai ka gane shin season 3 za ta fashe ko za ta fashe za ta fashe ko za ta fashe to ga mutumin naku a ja kayan za ta fashe ko za ta fashe season 4